فليقولوا عن حجابي لا وربي لن أبالي فليقولوا عن حجابي أنه يفني شبابي وليغالوا في عتابي إن للدين انتسابي لا وربي لن أبالي همتي مثل الجبال أي معنى للجمال إن غدا الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد جماعة نفرقوا من أقول ما الله جل وعلا وأن يزول من وانقران الأربع أنا وتيو kaduba zamu ga kaman watan bature yana da kaman kwana 28 2000 da 21 sannan muka koma kuma bangaren Muhammadiyya kuma zamu ga kaman shi ma shi zulhijja kenan wata na 12 da karshen shekara shi ma yana da kwana 18 yau 1442 inda bai kuskure ba muna cewa abinda muke kunshe da shi yau shine wasu nasiha da ya kamata mu yi bayan mun dauko ibada na Allah muka yi shine cikin watan hajjin ga mun yi ibadodi da dama kwanuka goma da annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mana Allah na son su kwarai ya to ko mutum zai wani aiki cikin wannan kwanuka yana samun babban lada na jin jama'a an samu an gane kowa ya yi kokarin da ya yi ciki ma sahabbai sun tambaye shi irin wannan ayyuka da kafadi na nagarta na kirki inda yadda kake nufi ba wani aikin da zai yi da dace da wannan samun lada suka ce ko da jihadi ma wa musallalle ko mutu je jihadi fi sabilillah idan ya mutu cikin jihadi ya zama shahid zai shiga aljanna yace a ko da wannan yaje wannan lada bai kai cikin kwalikan gaba shi dai mai shi zai je jihadi da ransa da kudinsa in miliyon nawa ne gare shi duka ya kwashi da ransa da kominsa ya je shi aka kashe shi wannan rana bai sake dawowa ba to shine zai dace da ya samu ladan kanikan da Allah ya nuna mana goma ciki annan Muhammad ya doki yin azumi ya ga shi ne ya fi yana azumi da yawa sun yi azumi da yawa sun yi kirki sun ciyar sun bayar alhamdulillah yanwa abinda za mu kara ma junanmu yau shi ne mu ji tsoron Allah ya ce mu ji tsoron Allah sannan kuma mu ribanci rayukanmu da ayyuka na kwarai ya ce waqtanimu a'marakum bil a'malis salihah fa innaha tanqadi sari'a wa'lamu annaha tamurru bikum awqatul fada'il wa mawsimil khairat sai ku san kaman lalle ku wato ku ribanci rayuwanku da ayyuka na kwarai domin in kuka duba al'amuranku duka yana tafiya ne da sauri
san kaman lokaci na wucewa lokaci wanda yake na girma na yin alkhairi ciki fasa'idu kaga wanda yake mai dadin kai man tanabbaha laha wastafada minha shine mai kulawa da wadannan kwanuka ya samu amfani wadannan kwanuka da suke wucewa shakiyu man gafala anha wanda yake shakiyi ne wato wanda yake ba mai dadin kai ba shine ke rafkana kai mantuwa she ya tuzartar da kansa mana ya manta da kansa jan nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ce mana alqaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut yace kaga mai hankali wanda yake yana fahimta wanda yake yana lura da sha'anin Allah shine wanda ya wato yayi hisabin kansa yana hisabin kansa kuma yana aiki yana tunani kaman akwai mutuwa bayan mutuwa me ya kamata in dace a ce na dace da abinda Allah ke so nayi sannan ce wala ajizu man ittaba nafsahu hawaha wa tamanna lillahi al-amani shine wanda koko man ittaba nafsahu hawaha wa tamanna lillahi al-amani wanda yabi wato son zuciya dan zuciyarsa ya nuna masa shan giya ya sha nuna masa yin mummuna aiki yayi in zina ne yayi wal iyaz billah in sata ne yayi son duniya zuciyar na gwada mishi dadashe na tunani kaman idan ya koma ga Allah yana da rabo wurin Allah ka duba mutum da bai yi aiki ba ya zaka tunani kaman kana da shirin Allah kana da alheri wurin Allah bai yi ba to kaga mai hankali shi yana tunani ne mana aiki zan aikata ya zama nan na koma ga Allah in dace bai bi duniya ba bai bi zuciyarsa ba bai bi son zuciya ba to Allah ya sa mutum ya zama mai tunani kan haka yawa musulmi lalle ko watan ga na hajjin ga ya je da alherayyansa kuma ya je da albarkunsa mu yanzu da muka saura falnu hasibu anfusana ماذا عملنا فيها دومين شهر الحج ياتفي او مدة اشهر الحج ماذا عملنا فيها مدة ببركاتها وخيراتها ماذا عملنا فيها فلنحاسب انفسنا ماذا عملنا فيها فان كان خيرا حمدنا الله وسألناه القبول تغانيكو ya kamata mu yi hisabin kanmu inda ya kama muka ga alheri ne muka yi ciki sai mu gode ma Allah mu roki Allah ya gara an san rokonmu wannan ya kamata sannan kuma na biyu ya kamata mu san kaman waɗannan kwanuka masu girma sun tafi kwanuka goma na wanda ke cikin karshen wata in shekara zai kare sun tafi amma muna cikin wannan wata ya kamata mu mai da lura wannan ayyuka da suka tafi ya ce wa man farata fi tilka al-ayyam wa dayya'a tilka al-fada'il falyastaghfirullah wa yafadu baqiyata umr wa isla wa yaslih mustaqbala wannan inda mutum da ya wasa cikin wadannan kwanuka da suka shude biye ya wani abu ciki ba wa yastaghfirullah wa yafuzu ma bakiya min umrihi wa yuslih mustaqbala yayi kokari ya nemi istighfaru da dama da yawa
sannan kuma ya kiyaye rayuwa da ya saura masa shi ya gyara wato abin da ke zuwa gaban sa na daga rayuwa ya zama wanda yake yayi sakaci sosai bai kokarin ibadar sa ba da aka ce azumi bai yi ba wani alherai bai yi ba wasu nafilfilu bai yi ba wai to ya dinga istighfari ko wani hali yake ciki ya dinga cewa astaghfirullah wa atubu ilayhi dewa dubu yayi shi dewa kar ya sake ya kuma nemi abin da ke zuwa gaban sa wato yayi kokari domin raunin da yayi dan wana musulmi Allah madaukakin sarki ya bude mana kofin istighfaru da dama bayan wanga ibadu da suka shude kana ga sun tafi a'a akwai ibada kuma da dama kana ga wanga lokaci ya tafi ga istighfaru kai kaga istighfaru yace fa innahu yujbiru an-naqs in kana yawa istighfaru abin da yake ya rage cikin ibadanka shi istighfaru ya lunka maka istighfaru ya sa abin ya kyau domin can kai sakaci nan shiga ga yin istighfaru shi ka samu lada diwa ya cika maka abin da yake ya nakasa abin da yake ya rage mai yawan kai istighfaru shi ga ya karu gaskiya lalle ko kwanuka kaɗan gasu sun shude sun tafi ya ce linalam annana bada ayyamu qalail aw bada ayyamu qalila sanuwaddi' amana hadha wa nastaqbil aman jadidan awwal shahr shahrullah almuharram wai lalle ko mu ga mu kwanuka kaɗan ga sun shude yanzu za mu yi ma waɗannan kwanuka ban kwana shine bye bye sun tafi yau kamar da muke ce watan wato namu na muhammadiya yau kamar kwana 18 in ba mu kuskure ba kamar haka muka ce to za mu bar kwanakin kenan shi mu fuskanci wata mai girma kuma wanda ake ce ma al-muharram alladhi qala fi sallallahu alaihi wa sallam afdalu siyam ba'da shahr ramadan shahrullah alladhi tad'unahu al-muharram wai za mu samu wata wanda ake ce ma muharram watan ubangijin Allah mai girma da muke ce mishi al-muharram wannan da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke ce mana afdalu siyam ba'da shahr ramadan shahrullah alladhi tad'unahu al-muharram yace azumi da yafi duka bayan azumin da muka yi na watan ramadan shine azumi cikin watan muharram shi zai zo bayan watan zulhijja gan ya kare wannan wata shi zai fito ana ce mishi muharram annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce muna azumin da muka yi shine cikin watan muharram sannan ya ce muna kuma wa afdalus salati ba'da al-farida qiyamul layl rawahu muslim ya ce kuma kaga sallan farilla da muke yi sallan da yafi bayan shi kuma shine tashin dare mutum na kokarin tashin dare da nafilfilu ba aikin wasa ba ne lalle ko yana da kyau kwarai mutum na tashi kiyamun lai yana sallan dare yana da kyau sosai ko da shafai da wuturi kake kana yi
kana bari sa wa wajen uku da rabi ka dashi kai nafila in kai kai wani nafila hudu ka kara shafai da witiri au kai nafila biyu ka kara shafai da witiri baka yi ba a kai shafai da witiri ka zauna kai zikiri kai astaghfirullah wa tubu ilaihi kai salati zuwa ga annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam in dari dari ne in dari biyu ne in dubu dubu ne ina ga ikon ka kai ya kai haka kai subhanallah shi ma ko nawa kai kai alhamdulillah ko nawa kai kai la ilaha illallah ko nawa kai kai eh Allahu akbar ko nawa kai kai sannan ka ga su la hawla wala quwwata illa billah ga su la ilaha illallah subhanaka inni kuntu minadh zalimin ga su dai ga su dai la ilaha illallah wa la sharika lahu lal mulku wal hamdu ala kulli shay'in qadir bai kamata a ce mutum musulmi kana nan baka iya zikiri ba wai in ka tashi kiyamul layli kai zikiri kuma zikirin da fi shine qur'ani inda ka iya baka iya kuma inda kai ya kake yayin ka ya kulu wallahu ne ka karanta kana kai kawo kana kai kawo in kai kai kulu wallahu so nawa ne shi ma yana daga cikin abinda aka so da kai abinda ka iya ka yi cikin dare to haka nan ne jimala yana ce mun haka ne wa haka za la yantai mawasimul khair illa wa ya'kumuhu mawsimun akhar yace wata da ke alkhairayya ko ko lokaci da ake samu alkhairayya in kana ganin wanga ya wuce ne bai jimawa shi wani kuma yazo bayan wannan ka gane ko ehe ko bayoshi kamar yanda muka doki wata azumi ya kare watan ga ya shigo an yi haji gashi kuma ana ganin bayan haji kuma da aikin da muka yi bayan shi akwai sharu muharram akwai azumi ciki bayan wannan kuma akwai sana filfilu bayan sallan farida da muke yi akwai sallan dare akwai sallan walha gashi dai in wanga ya tafi wanga ya zo in wanga ya tafi wanga ya zo wa akaza abda faddala Allah yani fadlullah wa akaza fadlullah yatawala ala ibadi yace haka zaka ga fifikun nan Allah yana ta kai kawo ina maimaitawa kan bayinsa she dai kai kai rauni au kai kiyya ba kai ba ka ba falala nan ina maimaitawa wanga tafi wanga yazo yan waye na musulmai iyaye na maza da mata mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bari muka samu wannan wannan dama na bauta wannan dama na ayyukan kirki shi yasa ya kamata musulmi mace namiji musulma da musulmi mu ta tunawa kaman haka ne kwanuka ke karewa linadhkur al-intiha wal ayyam wa shuhur wa inkidaa al-amar wal rahil wal ayyam ila dar al-qarar haka ne wa mu tunafa intiha al-ayyam kwanuka na karewa wa shuhur da watanni wanga wata yazo wanga ya tafi wa inkidaa al-amar rayuka kuma na karewa haka kuma tafiya musan haka nan idan rayuwa na karewa zuwa ina zuwa darul qarar zuwa ga lahira ne wace wa anna ad-dunya wa kaga duniya laysat bi dar maqam duniya ba gidan zama bane inma hiya dar ila dar al-akhirah ka gane ko itan nan yace inma hiya dar mamar ila dar al-akhirah itan nan mafita ne ko inda za a ce ana bi ne anya ne zuwa ga kiyama zuwa ga lahira duniya in ka bi bayan da za a yi ka bi ka wuce lahira kamar da wani mai kasida ya ce ala innama duniya kaman zili rakibi ana khashiyan thumma fi subhi rahilu ala innama duniya kaman zili rakibi ana khashiyan thumma fi subhi rahilu yace kaga duniya kaman gida ne kaman wato kaman zili rakib wanda ke tafiya imma da doki imma da wani abu ne jaki ne ka gane ko to in yayi ya samu ri ya huta wata rana she wuce
yace Allah innama dunya kaman zal rakib ana khashiyan da idan kwanta lokaci isha ya kwana summa fi subhi rahil cikin asuba she ya tashi ya wuce ya kama anyansa ka gane ko she yasa kuma yace kuma wasukun yatazawwadu minhu almusafir yace kasuwa ne ake yi ana kasuwanci shi matafiyi kaman kasuwa yazo ana ciki yana neman abin da yake guzuri ka gane ko shi matafiyi yana neman guzuro ne cikin duniya kasuwa ne mutum na neman guzuri wanda yake in ya samu ya wuce ya je da shi yace ina neman mizaji safarihi ina neman guzuri na tafiyansa yace fa tazawwadu minha bayan Allah kowa ya nemi nashi guzuri cikin wannan duniya guzuri mai kyau bil amali saliha a nemi guzurin da ayyukan kirki kar a nemi guzuri na wato mummunan guzuri wanda yake mutum ya zo lahira bai da komi bai kamata ba ya nemi guzuri wanda zai kara mishi samunsa wajen Allah ya samu aljanna ya samu hutu domin ba da aiki duniya ba an koma wajen Allah a kowiya in dai rai bai kare ba mutum kaka yanka kauna ya kamata kana da babban kudai babban guri ga Allah kaman Allah da na samu aljanna shi kana aiki ba wai ka zauna kaman yanda yace wai wanda yake shi yana zaune ne yana tunani Allah ya bashi kuma bai aiki ka gane ko ya kamata kana aiki shi kana ga kaman wurin Allah na koma insha Allah zai zama min alkhairi jama'a Allah sa mu gane qala ta'ala Allah ubangi na ce mana fatazawwadu fa inna khayra zadi taqwa yace ku nemi guzuri fa domin guzuri mafi alkhairi shine suron Allah guzuri mafi alkhairi shine suron Allah yace fatazawwadu wattaqullaha ya ulul albab sannan yace fatazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulul albab yace ku nemi guzuri domin guzuri shine mafi alkhairin abinda za a nemi mafi alkhairin guzuri shine tsoron Allah wa inna khayra zad at-taqwa mafi tsoron Allah shine mafi guzuri da mutum zai nemi sanne yace wattaquni ku ji tsoro nani ya ulul albab ya ku wanda kuke da lura da dama cikin magana na ubangijin Allah bayan Allah madaukin sarki mu komo za mu ce muku hawa yau duniya na tafiyar da mu har ya wuce da mu shi yana kusa da murin Allah yace fatuba li abdin iktanama fursaha bima yakuru ila maula wai dadin kai ne ma wanda ya zamo ya ribanci wanga lokaci da abin da ke kusanta da shi zuwa ga Allah yace tuba li abdin shagala nafsahu bitta'at wa tajannaba al-isyan wai wato murna ne jin dadi ne dadin kai ne mabawa wanda ya shagalar da kansa cikin bin Allah cikin bautan Allah ya nisanci abin da yake sabo ya nisanci wannan ya nisanci mummunan ayyuka wai wato shi mene shine mai dadi kai shi ce tuba li abdin ittaza bima fiha min taqallubatin yace dadin kai ne da kuma rabo ne ma wanda yake ya samu tunani da yawa ma abin da ke yi duniya juye-juye gashi dai ga gajiya ga kaza ga bala'i dai ga su cikin duniya wai shi wannan ya samu wazi cikin wannan duniya wai yayi dadin kai mai dadin kai ne wanda ke tuna kamar ai duniyan ga ina za mu ne yau wai gobe wai yau wai gobe wai shi ya bar shagalan duniya ya kama Allah ko da wasu abana damu shi na duniya yana kokari samun lokaci na ibada ya jama'a shi ne mutum ya kamata ya gane duniya kullum siga mun shagala zamu daine zamu a'a in ka je kadan shi ka komo ka tuna da Allah ka bautaci Allah domin duniya kullum shagala ne kullum ana cikin shagala
to in baka sani ba junior ya ja mutum haka nan kaga zama abin damuwa amma ka komo ka samu ka tuna da Allah kai wasu na fil kano istighfaru to shine ake cewa mai dadin kai ne kenan ka samu ka ji wazi kana ga duniya ba she ce tuba li abdin istadalla bi taqallubatiha ya zama kuma dadin kai ma shi wanda ke tuna kai tunawa ya samu dalili ya rika kan abubuwan da ke yi ta gane alamalillahi fiha min alhikam albaliga wal asrar ya samu kuma abin da yake asiri cikin abubuwan da ke gudana cikin duniya ya samu la'akari kaman a abin da yake na Allah shi ke gafawo ga abin da aka yi gashi ga Allah madauki sarki yana ce mana shine yukallibu Allahu al-layla wan-nahar inna fi dhalika la'ibratan lil absar yace kaga shi mai lura yana gane kaman Allah yukallibu al-layla wan-nahar yana juye dare da rana kaman da muke gani rana ya tafi dare ya zo rana to wai masu lura suke ganewa kaman abin nan ba abun banza bane abu ne da yake ya kamata mutum ya mai da lura ciki yan uwa musulmi nan mala yace alam taru ila hazi shams kulli yawm tatla min mashriqiha wa taghrib fi maghribiha wa fi dhalika azamu al-itibar yace ba mu lura bane ba mu gani kamar da rana ke fitowa in ya fito ko ba yaushe ya fito ta gabas ya koma ta yamma ta gabas ta yamma ta gabas ta yamma yace wannan babban lura ne wanda ke tunani da yawa yace fa inna tulu'aha thumma ghuyubaha ghurubaha yace izanun bi anna hazi dunya laysat dar qarar yace shiga da fitar ranan huduwanta da wurin da faji wanta ita ranan wai hefa ne izanu wai hefa ne tana falkar da mu da he mu kula dan hazi duniya wai kaga duniya ita ba gida bane fa ba gidan dawama bane wa innama hiya tulu thumma ghurub ko thumma ghuyub thumma zawal yace a rana ya fito rana ya shige rana ya shige rana ya fito muna gani haka wannan duka sannan kuma ila shuhur watanni kuma watan ga ya wuce wanga ya shigo kaga wata ya fito kankani wani rabi haka zuwa can shi kaga shi karami kamar yanda ake haifan yaro kankani thumma yanmu ruwaidan ruwaidan sannan kaga yaro yana girma kadan kadan kuma ta jura sam za ka ga jikin shi yana ta girma hatta idza takamala numuha akhazat bin naqs in yazo ya girma yaro shi ka zo kaga ina ragewa nan shine mutum kamar da kake wata yazo dan karami shi yazo ya cika wata kana ganin shi yazo ya kaman kwana 15 ya cika wata shi ka zo kuma ina ragewa shi malai bada example ya bada misali ce mutum ma haka ne da an haife shi dan karami cukuli zaka gan shi nan da nan ya dan cika kadan yana ta girma shi ka zo ka gan kuma ya cika ya gama yanzu yana ragewa karfi na ragewa baka gane kai shi yau wai nan ga gobe wannan ga haka zal umrul insan sawa wai rayuwar mutum ma haka ne kamar da aka gwada wata da yanda yaro ke girma haka ne rayuwar mu ce fa ta biro ya ul absar har wa mali ce wai ku masu lakari kuma da lura ya komo kuma yace alam tarau ila hadhi al awam tatajaddadu aman ba'da amin fa idha dakhala al amu al jadid nazala al insanu ila akhir al ba'id thumma tamurru bihi al ayyam sari'an aw sira'an fa yansarimu al am kalamuhu al basar wai haka ne zaka ga shekara ya shigo sabo mutum na ga kaman alhamdulillah mun shigo sabon shekara wanga ya wuce shi haka ne kwanuka za su tafi suna wucewa
shi ya zo ya ga kaman wani abu ne kaman wato kipta ido nan da nan shekara ya yi fai za wa fi akhir al'am shi ka ga nan da nan an kuma zo karshen shekara wa haka za umrul insan ma la yace haka ne rayin mutum fo Allahu akbar haka ne rayin mutum yatlau ila akhiri tatallu al-bu'd fa idha bihi kad hajama alayhi al-maut wai kaga yana duba Allahu akbar ina gani kama akwai rayuwa akwai rayuwa sai ka zo ka ga malam mutuwa ya girshe shi mutuwa ya hango yazo ya kama shi gaba daya yana gani yoshe ne wanga mutuwa ya zo inji Allah yana ce mana qala ta'ala وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد yace ga magen mutuwa yazo lokacin da kana gani ina da nisa ne yazo ya kama wuya ya kama baki ba magana ya kama kafafai ba ya tashi jama'a Allah sa mu ji tsoro Allah mutuna da wayan gada maluma ke ba mu labari al'amarin duniyar mu ga haka mutum fa ehe shekara na wucewa watanni na wucewa abubuwa ga su nan dai ya je komo mutum na gani kama akwai lokaci ba lokaci sai ya kamata mu koma da hankali mu yi lura da yawa mu yi tuba ya ce rubbama yu'ammilu al-insanu bi tuli al-umr wai wani lokaci ya ga mutum yana kwadai kaman a ina da rai gaba kuma mu duka mu haka ne in mun dan wanke yanzu shekara ga to na shi ya ce watakila mu ma mun dan je gaba kanan wa ya gaya muna ba an takarda da ya zo ina yi wa yau da ya tafi gobe kai da wanga ya wuce gobe wani yau ba lokaci ba lokaci da yake ya kamata mu ce muna ji da al'amarin duniya kudin duniya tarawa ibadan mu kadan ne shi kaga duniya ya doki hankalin mutum bautan shi ya yi rauni abinda ake ce mana fila wani ba ruwan shi abinda ake ce mana sunanin rawatib ba ruwan shi ina gabata lokaci ne tunda na yi farilla wasu sunan ga kuma menene wannan kuma wannan shine advantage mutum shine rayuwa ɗan ba kai kana sallan dare ba na ranar nan shi kana yin su ba kai ka sallan wala ba an ce maka azafar da zaran ya kusa ka je ka samu nafilanka guda hudu kamin ka yi azafar guda hudu bayan shi ka yi biyu don kare ka yi raka'atayn al-fajr na safiya la'asar ba wani nafila a yi magariba in kai shekara nafila biyu isha kai shekara nafila biyu wai mai yin wannan duka ya tara nafila 14 rana guda ana bashi aljanna cikin aljannansa Allah sa muna iya yi mutum kare wasa da waɗannan nafilfilu da kananan sadakoki da zikiri in ba ka mutum na tunani kamar akwai rai ka gane ko wata salla bil amani yana jin daɗi kamar ina ganin akwai ina guri ina ganin wani guri na gaba faiza yau ka zo ka ga ka faiza bi hablil amal kad insaram shi ka zo ka ga igiyan nan da yake tunani sana guri na an samu shi ka ga igiyan ya tsinke igiyan ya tsinke ubina ala amani kad hadam inda yake ga kaman ina da sammani wannan kuma sai ga shi ma ya rushe Allahu akbar mutum duka haka ne mutum na gani ina da hope akwai gaba shi ka gaba gaban ba shi bane wannan shi tare yan wa musulmi kaman da muka fadi ga muna ga kwanuka na shudewa shekaru na shudewa muna gani wato shekaru sabon shekara ya zo shekaran ga ya wuce wanga ya zo shi ka ga mun ba wanga baya to abinda muke ciki kenan ya kamata mu yi tunanin kanmu me muka aikata mu duba al'amarinmu inda al'amarinmu ya zama wani daidai shi mu gode ma Allah in ba haka ba mutuba ce fa in kana kan farda bi shay mutu ya bar wasu abuwa ne cikin wajibat faliyatu ya tuba zuwa ga Allah bi fi'lil ma'asi abinda yayi bai kyau ba ya tuba wala tadarak ya kawo lura wa in kana zalimin nafsihi bi fi'lil ma'asi wal muharramat wal yaqla anha in ya kasance ya cuci kanshi ne da yin cuta da cutan mutane da wasu al'amura da basu da kyau
wayaftatki qabla hulul al-ajal wal fawat kamin ajali zo domin in mutun na da rai ina da hope kenan ina da sammani domin rai na ne yana huci she tuba ya fita ga abin da bai da kyau ya sauri ya bari wa in kana mimman manna Allahu alaihi bi istiqama falyamadillah ala zalika in ya zama wanda Allah ya yi shi mai istiqama bimana yana kokari sallah yana kananan azumin sa na sunna bai cuta bai zagin wani ya ga kanshi ina cikin wanda ake yabo Allah na yabon su da yin kirki da yin bauta bauta duka na kirki yana ji ya fita cikin haram haram wai ya gode ma Allah ya roki Allah kuma Allah ka tabbatar da ni cikin wanga alheri haka ya kamata ya tabbatar da ni cikin wanga alheri har yanzu in mutu Allah ka sake ni shi yasa bayan Allah yan waye na musulmai abin da yake imani ba shine laysa al-iman bitamanni wala bitakhalli وليس التوبة مجرد قبول باللسان أو قول باللسان من غير تخلي كاغانيكو شي بي كماتا متون ليس الإيمان بالتمني ولا بالتحلي كان غني إيماني تكيم غارة جكيني كودة تنانيني كما توبة كما باويك توبة دا باكين كتي أستغفر الله باك فتتكي با ممكن أتي أستغفر الله أكمات فتتكي أبنك كتكي ka gane ko tuba in kai tuba ana fita ciki ne yace innamal iman ma wakara fil qulub wa saddaqa al a'mal ka ga imani shine ya tabbata cikin zuciyanka shi kuma ya zama kaman aiki kuma yayi ya tabbata cikin zuciyanka kana yi to ya kamata kai yani kai aiki na kirki kuma tuba kuma kai da na sani yace wa innamat tauba nadamun ala ma madha من العيوب والإقلاع أما كان عليه من الذنوب كي توبا كي دعنا سني كفتتكين أبن ديكي نذنبي كي نسنتيشي وإنابة إلى الله كي عيكي نكركي بإصلاح العمل ومراقبة علام الغيوب يا كماتا كجار أيوكا كما كان كلاوا كان كلاوا كان ميد لورا كان فكون الله kana lura Allah ai ina gani na alamul gubi shine wanda yasa abin da ke boye hakiko ko mutane musulmai ku gaskata imaninku ku gaskata imaninku fa hakiko al-iman wat tauba fa innakum min zamanin imkan yace domin kunga kuna nan ne cikin lokaci wanda yake yayu abu ya same ku shi yasa ya kamata kowa ya kula da abin da yake ciki hadisi yazo ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace wai fil hadis ja'a fil hadis anna rasul sallallahu alaihi wasallam wa'aza rajulan yayi wazi ma wani mutum wa qala iktanim khamsan qabla ams yace karibanci abubuwa biyar gabanin biyar yace shababuka qabla haramika in kana da lafiya kai kirki kamin ka sufa wa sihhatuka qabla sakamika in kana lafiya yace farkocin ka zamo samari samari ka karfi kai aiki na Allah kamin ka sufa na biyu kuma ka zamo lafiyanka ka joki kai aikin kirki kamin ciwo ka gane ko sannan yace kuma firaguka qabla shughulika yace farko yace wa gina'uka kabla fakrika yace lokacin da kake da wadata kai aikin kirki kamin talauci ya shigo maka ka gane ko kai aikin kirki kamin talauci ya shigo maka sannan lokacin da kuma na hudu wa firaguka kabla shashugulika lokacin da kake zaman banzan nan ya kamata karibanci wannan zaman wannan lokaci karibance shi kamin wani aiki zo da mutuna ya tuma yau da ina da dama ina hutu bai komi ashe akwai wani aiki da ya kamata yi shi kaga ya bar shi goben yazo nan shiga ya bi amma take da wani bai zo ya zamo baka ya kai ba wa hayatuka kabla mautika rayuwanka da kake ciki shi ma kamata ka rika wannan rayuwa kamin mutuwanka abu biyar ga annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mu wannan mutun wazi yace abu biyar ka yi shi gabanin wani biyar yazo kana da karfi samari kai aiki kamin sufanci
lafiyanka ka yi aiki kamin ciwo, kudinka ka bi da shi hanya mai kyau kamin talauci, in kana da daman kai wani abu ka yi shi kamin wani abu zai shagalar da kai, rayuwanka kuma ka dauki rayuwa ka bi Allah da shi ka bi duniya kamin mutuwa ya zo. Shi yasa yan uwa musulmi abokanninmu waɗanda suke yan samari ya kamata mu mai da lura, domin lokacin samarintaka shine kake da karfi. Fa iza harimal insan, in dai mutum ya girma ko wa shab ya yi hurhura da ufal kuwa, kaga karfin duka ya wuce bi yayi kuma fataratul azima, shi ganiyoyin duka ya dushe, baka da wani niyya kuma da zaka yi kai. Yace wa fi sihhati nashatun, in mutum na da lafiya lokacin nan akwai kwazo, wambisatun da yalwa, akwai kwazo na haraka sannan akwai yalwa kuma. Wai za maridal insan, in mutum ya yi ciwo, in hatta nashatuhu, sai kaga kwazon duka ya nutse, kwazon duka babu shi kuma, kwazon duka baka ganin shi. Wada kati nafsuhu, shekaru zuciyarsa ya masu bi iya kuma, wasa kulat alaihi al'amal, shiga ayyuka su yi mai yawa bisa mini zai ba. Wa fil gina raha, wani akwai wadata, akwai hutu, yani lokacin za ka samu hutun zuciya, wai wannan akwai hutu sosai sosai sosai, ka gani ko? Wa firaru, sannan kana da yalwa da yawa. Fa idza iftakara al insan ishtagala bi talab al aish, idan mutum ya talauce shi kaga yanzu yana kokari ina zan samu ina zan samu, to ya sa bi yayi bauta kuma. Ina jin abinda muka sanar da zuciyarmu, domin lokacin shiga ya shagala da iyali, da kansa da iyali, ce kuma rayuwa babban fili ne, ina da yalwa da yawa. Misalin amal, kai aikin kirki suna nan daban-daban, wai za ma tal abdu in kata ta anu aukata al imkan, in mutum ya mutu ayyuka da yake da shi, dama da yake da shi, duka sun kare. Ma baki min amalikum ma mada minha, ce waɗannan duka ya kamata mu gane abinda yake na rayuwa, ya kamata mu bai da lura abinda ya sauran mu rayuwanmu, mu bai da lura wo ya so mu yi aiki na kirki. Ya ce wa'alamu anna kulla atin qarib, duk abinda ke zuwa duka kusa ne, an ce maka kaza na zuwa kusa ne. Wa anna kulla mawjudun minkum za'id, abinda kuma yake kuna ganin shi ina tare da ku, malam gobe gobe ya bar ku. Allah na ce mana inna rabbakum allahu alladhi khalaqa as-samawati wa fi sittati ayyam thumma istawa al-'arsh yudabbiru al-amra ma min shafi'in illa min ba'di idhni ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدو الخلق ثم يعيده يجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. أيانا دسو بندك يتكيني ألا نيمن السماء يزونا كالأرش ينسى شيكي جوجي يكومي ka gane, ba abin da ke yi shi da izininsa, ya kamata mu ji tsoronsa, mu yi masa bauta, mu mai da lura komai na komawa gare shi. Allah alkawarin Allah gaskiya ne, shi ya yi halitta, shi ke koma da halittan, shi ya yi halittan mu munanan, gobe kuma mu koma gare shi. In mun koma kuma ya ce da yajjal ladina amuru wa amilu salihati bil qist, ya saka mu wanda suka yi kirki ya saka musu da gaskiya, wal ladina kafaru lahum sharabun hamim, waɗanda kuma suka kafurce ba su yi ba, in za su nemi a ba su sha za a ba su ruwa ne na jahannama. Allah kiyaye mai zafi wa azabun alim, kuma azaba kuma mai radadi mai zafi. Allah kiyaye mu mimma kanu yakfurun, domin sun kafurce ma Allah. Allah ubangiji ya samu gane, Allah ya samu gane. Indai Allah ya gaya muna kaman ja'ala shamsa wal qamara diya'an wal qamara nuran qaddarahu manazila ta'lamu al-sir wa sab, yace indai Allah ya sa mana wanga wadanga duka kan muyi, wato an sa rana an sa kuma wata, suna mana aske muna gani ina karkawo, wai domin mu san akwantan mu na duniya ne. Allah bai yi shi banza bawo, wallahi yace ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq fasilu ayati liqawmin ya'lamun,
ya ce Allah ya bambanta wanga domin mutane su gane ne, shi yasa ina jin na tuke da zance na a nan. Allah Ubangiji ya sa mu gane abinda muka fada, Allah sa imani, Allah sa mizan, Allah ya kiyaye mu, Allah rufa mana asiri duniya da lahira, mu gane kaman insha Allah bayan watan ga da zai tafi ga na shi hajjin ga, bayan sa akwai wata mai girma da Allah ya ce mana Muharram yana zuwa. Sannan kuma akwai dama da mutum ya kamata yi ayyuka, kare cewa wanga ya wuce shi kenan ya relax, mana ya samu daman zama. Babu dama duniya wo, babu daman zama wo, kullun cikin bauta muke, yanda kake fita kana neman abincinka da shanka, haka ne zaka yi ta neman Allahnka. Kuma ina Allah ya ce in bi, me ya ce in yi, me ya ce in bari, haka ne da duniya har mu zo mu koma ga Allah. Wanda ya doki rayuwar shi duka ya ba duniya ya hasara, shi yasa Allah sa mu dace, Allah kare mu, Allah kore mana shaitan, Allah kore mana bala'i, Allah rufa mana siduna da akhira. Muna roƙon ma journalism da suke cikin radio Islamic ga Allah Ubangiji ya musu albarka, Allah ya duba su da iyalansu, malluma da ke shigowa suna tattaba mana magana, Allah saka musu da alheri, musulmai duk ko ina suke Allah ya saka muku alheri, yaran mu da suka je exams Allah ya sa su ci, Allah ya sa su cikin masu ci gwajin da suka yi, Allah ya taimake su, yaran mu da ke kasan waje da yan wayen mu suke neman shiga, Allah ya yi musu, Allah ya ba su takardan zama. Ba za mu manta da wanda ya aje mana wanga radio muna amfani da shi, shine babban malamin Malam Yolo, Allah ya saka mishi da alheri, ya rufa masa shiri, ya rufa mai asiri da iyalansa, da kuma abinda ake nema a karasa gaba cikin wato shanin in television ne in menene, Allah ya tabbatar. Ka san mu Togo, Allah ya ji mu lafiya, kasashe da kuka kusa da mu, Ghana da Togo da Benin da Niger da ina da Burkina, duka Allah ya ji mu lafiya, musulmanmu na Afirka Allah ya ji mu lafiya, musulman ture duniya duka Allah ya ji mu lafiya, bala'i da cuta da muke ji ko ina, Allah kore, Allah kore, Allah kore, Allah ya ji mu lafiya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, wa sallallahu wa sallim wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.